ran ubangijinku wanda ya halice ku daga rai guda daya wa khalaqa minha zawjaha kuma ya halitta daga jikin wannan ran guda daya zawjaha abokiyar rayuwa wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa daga nan kuma Allah sai ya yada mazaje da yawa da mataye da yawa sai Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi ku ji tsoron ubangijin da kuke roƙon junanku da shi wane ikaza dan Allah wane bari kaza dan Allah sai ce wal arham bi ma'ana wattaqul arhama an taqta'uha ku ji tsoron yanke zumunta hudubar mu ta yau tana magana akan abin da ya shayi sadar da zumunta wanda da yawa daga cikin mu mun yi banza da abin da ya shahi sadar da zumunta duk da irin matsayin da yake da a cikin addini anan ubangiji subhanahu wataala ya ja hankalin dukkan dan adam ya zamanto musulmi ko ba musulmi ba wattaqul arhama an taqta'uha sai ce inna allaha kana alaikum raqiba lalle Allah yana kula akan abin da kuke aikatawa gaba daya annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir duk mutumin da yayi imani da Allah da ranar lahira sai ce falyasil rahimahu to wanda mutumin ya sadar da zumuntan shi kenan ana abin da zamu fahimta sadar da zumunta ga mutumin da yayi imani da Allah yayi imani da gobe kiyama wannan wani wajibi ne akan shi ya sadar da zumuntan ƴan uwan shi sawa'un ko da a ce misali addinin ku ba ɗaya ba tafarkin ku ba ɗaya ba yana wani addini kana wani addini wajibi ne akan ka iya da irin nau'in haƙƙi na sadar da zumunta wanda yake da akan ka don haka ƴan uwa musulmi kowa ya kula da zumuntar shi ka kula da ƴan uwanka na jini ka kula da ƴan uwanka suke na addini ka sadar da zumuntansu ta bangaren kulawa da bada himma game da abin da ya shahi rayuwarsu baya haka na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa arrahimu mu'allaqatun bil arsh shi ita sadar da zumunta tana rataye da al'arshin ubangiji subhanahu wataala tana cewa man wasalani wasalahu Allah dukkan wanda ya sadar da ni Allah ka sadar da shi zuwa ga rahamarka wa man qata'ani qata'ahu Allah dukkan wanda ya yanke ni ya ubangiji ka yanke shi daga rahamarka ƴan uwa musulmi sadar da zumunta wani abu ne wanda yake wajibi a cikin addinin musulunci don haka mu kula mu ba da himma kar mu yi wasa so da yawa za ka ga mutum yana zaune misali a cikin maraya iya da ƴan uwa misali kannun mahaifin shi kannun mahaifiyar shi kazan shi a ƙauye wanda tsakanin shi da su watakila har za a iya zawwa a wuce juna wani bai san wani ba saboda tsabagen yadda muka kai wasa ga abin da ya shafi zumunta ba ma kula da zumuntan mu san ba wannan miƙinmu ne wannan miƙinmu ne alhali wannan abin kuma yana cikin addini kuma wajibi ne mu kula da shi saboda zumunta tana dab da warwarewa ko kuma da yawa ma daga ciki ta warware sai in wani abu na rayuwa ya haɗa ku da ku kai da wani in yace dan wuri kaza ne ni dan gidan wani ne sai ka ce ai ni ma dan gidan wani ne a lokacin tukun za a samu ta'aruf dan saboda abin da ya shahi duniya amma ba za ka nema ka san dan uwanka ba saboda ka ziyarce shi saboda ka sarar da zumuntan shi sai dai idan wata matsala ta rayuwa ta taso ƴan uwa musulmi zumunta tana sha'aninta iya da girma tana da muhimmanci mai girma haƙƙinta iya da yawa don haka al'ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum wai shin me kuke jira kuna jira ne ku tabanna a ban kasa ku juya baya ku bar dokokin Allah subhanahu wata'ala kuma ku warware zumuntarku da zaman to ba ku sadar da zumunta wallahi iya ɗaya daga cikin abin da a yau ba kowa zai sha ba qalilun mahum illa man rahima rabbuka sai ɗaiɗai ku daga cikin mutane wanda zai kula da ƴan uwan shi na bangaren da ya shahi mahaifin shi ƴan uwan shi wanda suka shahi bangaren mahaifiyar shi wanda zai kula da zumuntansu da ba su kulawa a cikin rayuwar shi ya rika jin cewa yana da ƴan uwan da ya kamata a ce ya ka gudunmuwar shi a cikin rayuwarsu ɗaiɗai ku a cikin mu muke haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul jannata qati'un karshen magana mazalla ya ce ba zai shiga aljanna ba duk mutumin da yake yanke zumunta wanda babu ruwan shi da ƴan uwan shi shi kawai rayuwar shi daga shi sai ɗiyan shi sai matar shi wataƙila sai ƴan uwan matar shi wannan su kawai yake kula a rayuwa ɓangaren mahaifin shi ɓangaren mahaifiyar shi wannan bai dame shi ba don haka duk mutumin da yake yanke zumunta mazalla ce baya shiga aljanna ba zai shiga aljanna ba a karan fari ai qati'u rahimin wannan mutum ba zai shiga aljanna ba ɗan uwa musulmi idan ka ce zumunta ana nufin ƴan uwanka maza ne ko mata da dukkan mutumin da kuke da alaka na jini da shi wannan iya ɗaya daga cikin waɗanda suke ƴan uwanka ne wanda kuma wajibi ne ka sadar da zumunta zuwa gare su ta bangaren da ya shahi gaisuwa ziyartar juna
binciken halinsu, taimaka musu, umarninsu da alheri, hana su akan mumuna, ba su shawara, sakin musu huska, yi musu magana mai daɗi, taya su a cikin abin da ya shayi horin ciki ko kuma bakin ciki, kuma da ƙoƙarin haƙuri akan abin da zai zo ta ɓangarensu na ɓangaren cutarwa, ko da za su cutar da kai, ba za ka ce ba ni da wane ba ni ba shi, kuma alhali jininka ne. A addinance wajibi ne ka yi haƙuri da shi duk abin da zai maka, zumuncin nan dole a sadar da shi, sai dai wata mu'amala irin ta rayuwa ya zamanto tsakanin kai da shi babu, amma wannan ɓangaren zumunta wajibi ne ku yi shi saboda ibada ce kuma addini ne Allah umarce ka da shi, kuma wajibi ne ka yi haƙuri da ‘yan uwanka kamar da su ma za su yi haƙuri da kai, kai kana tsammani kai kake haƙuri da su alhali su ma suna haƙuri da kai. Wannan shi ne abin da yake wajibi akan dukkan mutum mai imani, kare zamanto ba sallama tsakaninku, saboda za ka ga wannan ɗan uwa da ɗan uwa ne amma ba sa ga maciji, ba sa fahimtar juna saboda wata maslaha wani entere na rayuwa, ko kuma ka riƙa binciken halin ‘yan uwanka, wane yana cikin matsala ka taimaka mashi ba sai ka kukan shi ba, wane yana buƙatar shawara ka taimaka mashi ba sai ka zuwa ce ba ni shawara ba, ka riƙa binciken halin abin da ‘yan uwanka suke ciki, wannan addini ne. Manzalla sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma ana akwai wata matsala mai girma. Misali wani za ka ga ya ɗauki wayar shi ya goge lambar wane da wacce da kaza da kaza da kaza, me yasa wane dan uwana ne amma bayya kira na kullum nake kiran shi da za ka yi kai kana kokarin sabke abinda Allah ya dora maka ne na yin zumunta. In za ka kira shi dan Allah, in za ka kira ƴar uwarka kira ta dan Allah, kar ka kiraye shi dan ya kiraye ka, ko kuma ka kiraye shi kana jiran shi ma ya kiraye ka. In ya kiraye ka fa ni'ima, in bai kiraye ka ba kai abinda Allah ya dora maka ne ka sabke. Waye umurce ka akan ka sadar da zumunta? Allah ya umurce ka. Ta kenan ba ruwana da wane ko ya sadar da zumunta ta ko kai sadar da zumunta, ni zan sadar da zumunta zuwa gare shi. Wanda kuma wata la'alla irin ta'amul kin da zan yi da shi, mu'amalar da zan mishi ta hali mai kyau zai sha shi ma ya ankara, ya hankalta, ya gane cewa abin da yake a baya ba daidai bane ba. Amma idan ya zamanto ni zan kaiwa wani ziyara saboda yana kawo ni ziyara, amma wani ba ruwana da shi, bai kula da zumunta ta ba, ni ba zan kula da tashi ba, wannan ba daidai bane ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysal wasilu bil mukafi'i, ba mai sadar da zumunta bane mutumin da zai ce sai an ziyarce shi zai ziyarta, sai an sadar da zumuntar shi zai sadar. Manzo Allah yake cewa walakinnal wasilu alladhi idza quti'at rahimuhu wa salaha, wanda ake cewa mai sadar da zumunta shine wanda ko an yanke wane bayyayi da kai amma dai akwai alaka ta jini tsakaninku, kai kana kokarin kwatanta abin da yake haƙƙin shi ka bashi. Zaka sarar da zumuntan shi sawa'un ya kula da kai ko bai kula da kai ba. So diya zaka ga mutun ya nisanci dan uwan shi wataƙila saboda yana ga ba kowa bane a cikin rayuwa. So diya zaka ga wani kuma saboda wani a cikin ɗan uwan shi yana da dukiya, yana ga ba zai kusance shi ba saboda kar a ce hadama gare shi ko a makamancin wannan. Abin da yake kanka na ibada, na ziyartar shi, binciken halin shi, taya shi horin ciki, taya shi bakin ciki, wannan wajibi ne akan ka. Ko yana so ko baya so, wannan haƙƙin shi ne wanda Allah ya dora akan ka kai kokarin sabkewa. Shi ya maka kare maka wannan ruwan shi. In ka samu damar da zaka mishi nasiha, ka mishi nasiha. In Allah ya shirye shi ma ya komo. Idan kuma bai komo ba to kai kakka yanke kuma karka fasa, kuma ka dora diyanka a sama irin wannan hanyar. Wane kazanku ne, wane kazanku ne, wane ta bangare kaza kuka haɗu da shi, wane ta bangare kaza kuka haɗu da shi. Amma yanzu an wayi gari da mutane sun mance nasabarsu. Dangantaka ta bace babu ita a cikin jama'a. Daga mahaifiyarka wata kila he ko kanninta ko yayinta su wa ɗaiɗaiku wasu kowa baka sani ba a cikin faminka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali akan idan zaka sadar da zumunta ka sadar da ita koda mutun ya yanke maka zumunta. A wani hadisi da manzo Allah yake cewa as-sadaqatu 'alal miskini sadaqatu. Idan ka dauki sadaka ka ba miskini ka bashi sadaka, sai ya ce amma wahiya 'ala zirrahimi sintani. Amma idan ka dauki sadaka ka baiwa dan uwanka da kuke dan uwanka na jini, to kalan lada biyu zaka samu. Sadaqatun wasilatun, zaka samu lada na ka bada sadaka kuma zaka samu lada na ka sadar da zumunta. Kare zaman to kana da amma kuma yan uwanka suna cikin wani irin yanayi. Ka sadar da zumunta ta bangaren dukiyar da zaka dauka ka ba su gurgurdan da Allah ya baka. Yan uwa musulmi, mu kula da abin da ya shahi zumunta, kar mu yanke zumuntar mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'allamu min ansabikum, ku yi kokari kowa ya san dangantakar shi, ya san nasabar shi, ka san suwaye ƴan uwanka na bangaren mahaifiyarka da bangaren mahaifinka, saboda sanin zumunta da sarar da zumunta yana taimakawa dan adam a cikin abubuwa kamar haka. Manzo Allah ya ce man ahabba, duk mutumin da yake so an yubsata lahu fi rizqihi, kana so Allah ya yalwata maka arzikinka,
Allah ya haɓaka maka arzikinka to ka sadar da zumunta. Kasuwanci kake, aiki kake, kwadugo kake, mi kake kana so Allah sa maka albarka cikin abin da kake yi, to ka kula da zumuntarka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hodi. Sai ya ce wa yunsa lahu fi asarihi, kuma haka kana so Allah ya ƙara maka tsawon kwanaki na rayuwa masu albarka, falyasil rahimahu, ka sadar da zumuntanka. Anan malamai suke cewa kowanne ɗaya daga cikin biyun guda yana yiwa. Allah ya ƙara maka kwanakanka, to bayan Allah ya ƙayyade cewa can a cikin mahaifiyar mutum an rubuta cewa yi kuta ajaluhu wa kaza wa kaza wa kaza, suka ce ai ba abin da ya gagar Ubangiji, Allah yana iya sauyawa, wani zai yi shekara kaza kuma Allah ya ƙara mishi yi kaza, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Allah yana goge abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama, girgam in littafin da aka rubuta kaddaran yana wajen Ubangiji. Ko kuma Allah ya sanya wa shekarunka albarka, abinda ɗan shekara 30 ne ya kamata a ce ya kai zuwa ga wannan matsayin, sai zama to tun kana da shekara 18, shekara 20 Allah baka dama ka kai wannan matsayin. Allah in ya sanya wa rayuwarka albarka. Don haka kula da zumunta yana ƙara mutum tsawon kwanaki, kuma Allah yana yalwata mashi a cikin arzikin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin rishin lahiyar shi na ƙarshe yake cewa arhamakum, ina jan kunnanku, ku kula da zumuntanku, ku kula da zumuntarku. ‘Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari kowa ya san suwaye dangin shi. ‘Yan uwanka nan da suka jima a cikin gari, kuna cikin gari guda, bakka ziyartar su, busu ziyartar ka, yi ƙoƙari ka ziyarce su. ‘Yan uwanka da suke daji ko suke ƙauye, ka yi ƙoƙari ka ja jiki ka je ka ziyarce su. Idan ba zai yiwu ba, ka samu lambobinsu na waya ku gaisa a riƙa sarar da zumunta ta wannan ɓangaren. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alwasilin li arhamina. اللهم رد المسلمين إليك مردا جميلا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله.